ne zuciya ce ta gane me dai lokaci ne wanda Allah ya bamu. Ni magana na faɗo zantukan gwargwado daga ƙarshe da fari na sai biyo wanda ya tsintuwa har yake yin rawa ra'ayi na sane ni ba ni kwaikwayo. Mun haɗe mada ga mu kofar gida guzurin me muka yi wa 'yan uwa sun biyo. Mun riga mun gani ba mu burin wani ya biyo gunmu mu maganar mu mun kai gaci. Gashi dai mun fito mun yi shirin ambato shi rabon wani wani ya akai zai ci. Kayi kololuwa kar ka yi mantuwa wanda ke nesa sai ka ga sani ya kai gaci. Nesa ta zo kusa ba batun fallasa magana ta mu jari ko baga ko fara. Tunda min yo shiri kar mu yo hanzari gaskiya ce take sawa a yau tazzara. Kar ka kushe wani da kauya tsandani masu yin nazari su ne ka yin girgira. Duniya sabuwa wanda ta yi waka sai ya hauta gama ya manta farkon gini. Na ji tashan maza da yi wasan gaza masara ita ce ta ka sanya yi kwarjini. Jini tambaya sai mu kwan lafiya ai nagarta ita ce ake wasan sani. Wasu samun guri sai ya sa su bari har su manta da cewa za su bar duniya. Yanda kan so salam ba ka sabon alam sai ku zama kaci ba kai ba batun nagiya. Rayuwa ta gushe babu komai ashe al'umma mai kiran mu ku zo mu zamzan siya. Sai biyo hattara shi ruwan hangara shi yake sanya fata ta tamin kumburi. Na ji kuma na gani a cikin zamani gaskiya ce garanti bai da samun guri. Rabbi in yi maka kar ka boye haka bayyana gun mutane banda alfahari. Kan kayo wani yayi me da yin kwaɗayi dukiya ko kwaɗauka ka kunga ba sa zama. Jarraba ka ake zuciya tsarkake sai mu dage mu sauke duka haƙin al'umma. Dan akwai tambaya daya bayan daya tun aran haihuwar ka za ka amsa kuma. Jimiyo hattara ba tsayawa jira magana sai mu zarkake falye kulle yan uwa. Faɗi ko kai shiru kar ido yi zuru lokaci ne bayan maka. Zuciya guda ra'ayi guda zana da kada ku tambaya. Masu tsegumi ba su jin ɗumi zana harami don na kewaya. Dan shirin da yi rai da ra'ayi babu yanayi zuciya sarauniya. Masu yin nawa suka jinjuwa na yi zuntuwa zana garzaya. So da ya ɗiga zuci zai buga ko a daga za tausaya. Zantukan baka sun wuce baka suka harzuga su sa rausaya. Na rike kwari na bayari ko cikin ɗari zana waiwaya. Sai da lokaci an ka zokaci na yi furici mu zama tsintsiya. Duk ta so mu ne zuciya ce ta gane me dai lokaci ne wanda Allah ya bamu. Magana na faɗo zantukan gwargwado daga ƙarshe da